akwai tamba bayan wani dogon siwai ba abin manta dogon siwai ba abin manta kuka da ake saurare banza ku fi aikin sarki ya yi daidai tsara amma ya ce to a yi ta magana tare mata fuska maganta wanda kokowa ba a mara da muke ba idan za a yi an yi busa a gindin buhun ba wallahi kisa ne zai faɗi shi kadai zai faɗi shi kadai kan ce ɗan hajiya godiya na ce garba tata ina oga nura haya ta da ta fasa wace zai baka wata ka je ka daura kai ta yawon ka inda ba a karkara da zuwa ha ka ta na lullube la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin saura ka da alƙur'an saura kiris dogon jiwai ɗan wuta dogon jiwai abin cika mana amaryar mana yawa nan ne ɗaya yawa saura ka da ya gaji wallahi ya gaji
tashin banna an koma turmi na biyu kuka ne ake jira fa dogon hausan nan bunza ya aka yi ne ka ce horon nasara ne kai nasara yin lalle ha la ilaha illallah ta da ya kusa kaiwa wallahi ga dan banna ana dauki wadari dogon hausan nan bunza ya ce bayan na kai hannu sai na kai kafa da ya ce tsara ka nake ha wace saurare wallahi da ya mai da sarhunan nan ya ce sai sarhunan za aiki ha abun babu daɗin fura da gishiri ga sanar su biyu cikin larura ko ake saurare na ga dogo ya gaji wallahi dogo ya gaji wallahi dogo ya gaji dogo hausan nan bunza kai da ko ake saurare idan ba su faɗu sa ba in ya bi ka ne kama ya ta dusa za yi wallahi da ya bi ka ya tabbata ma ya ta rafali zai bada babu ruwana ko ma aka yi ba haushe mai kilishi ta tabbata ma ya ta aka dusa ko ta shankulawa dogo hausan nan bunza Amadi ta Armas